amarya share hawaye gidan masoyi zaki. Ki daina kuka Maryamu rabbana ya dauko. Da ke da Adam dadi hikima ku yi zaman ku. Ilahu sarki ban tallafi tire min shauku. Tsare ni shayin kwalba na jera kaji kuku. Rabbana kai kiriya ka tsare ni bulaye. Ka ɗaukaka muryata da rasulun masoyi. Ka cire mini shayi don sannabi ya bi. Abal ango Maryamu yau aure kunyi. Ku zaman kwatare tsokare da kuware. Da Rabbana ba wahala auren ku za ya yi dore. Gidan bikin yayi kawa a ko'ina da turare. Amarya gane gaban ku ku dinga tako tare. Bakunku ne daga Abuja na zo ni ba ja inja. Taron mawaka tinjim na hango ado gwanja. Kowa da adonsa na gaske ni mata waga ta zanja. Yan mata ku taka yau ne za ku yi rawar ku da hujja. Da mado saman gulbi ya wuce da sanin ku. Da shin da mai da kayayi ku daina takura kanku. Aure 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 aure. Wallahi aure daɗi. Daga nan Kano bawa aure zai kai gar kuma rayu. Shawara ga iyayenmu, shawara ga 'yan mata ku daina faɗin wai sai mai kuɗi. To mu lura mu gane rayuwa tana da karewa. Mata kuna tsofewa ku rage dogon guriya. Da cikar ki da kyawun ki dacewar ke gidan mijinki. Rayuwa ta yi tsada, sadaki ya yi tsada, galifi ya yi tsada, akwatina sun tsada. Samari babu kuɗi aikin yi wa kowa. Mu tausaya wa juna mu rufa wa juna asiri. Mana aure dace ne, aure dace ne, aure dace ne da da hikima kai da shi. Allah ya sa albarka nauyin ta ya dawo kanka. Ka tashi sa'an gauraye ka samu yancin kanka. Da da hikima san barka. Awalinawa sama kai. Taro ku ya kai taro har ba masa kasinke. Yan fina-finai da mawaka sarsab gurin ya dinke. Na sha mamakin tawagar tatin suna taɓarin nerori rara yana ta zuwa. Ciyama rara ya ce bikin gadayi ne. Na hangu sarki mai kaniwo da aliyu nawa. Na kalala yana gefensa sani dan ja ya zauna. Titana sa suna gaishe da awwal isa. Alijita da madasur kasim ga su hatare. Naziru sarkin waka da nura yan inuwa. Aisha umaira zaune. Sadiq sani sadiq da shi da zango da fati. Antifati ne ziyarta na ta liki sosai. Na ga malan daushe da an jari zagama. Dan Musa Gombe na gashi da ilin baba. Na hango Umar M Sharif shi da Abdul Liwan da Umar MB. Fatima Kamashi ita da Hajiya da su. Fatima Sha da Salisu ya Fulani. Ga Masadik ɗin mafiya shi da Aminu Saira. Aminu Ezbon shi da Hassan Gisu sun zo. Alan waka da Yalmu Azubik sun zo. Yakubu Furudusa shi da ya sun tafa. Ya na Abuja. Ina ta fage shi da Baba Alkadawa. Hadiza Ahmad tare da Adamun Kamal. Yakubu Muhammad da shi da Sadisi. Auta MG da Sani Ahmad Nawa. Amis Subrika da Kahu da Zai Sukuri.